Salamu alaikum jama'a. Gani a sabon gurin da nake ta sanar da mutane cewa mun fitar a wannan katafaren estate da suna Greencity. To gani a gurin na zo ne don in sanar da mutane ko kuma in nuna wa mutane gurin a zahiri don su gane inda ake ne. Mutane da yawa suna ji ana cewa a gefe. Ma'ana su yanda na fuskanci wasu mutanen da yawa ba ma su fahimci me ake nufi da a gefen ba. Ma'ana ba ina nufin a can ciki yake ba. Saboda akwai mutanen da yawa sun yi doguwar shawara a lokacin da muke ta sanar da su zo su mallaka tun kafin ya kai ma wannan kuɗin. To amma sun tsaya doguwar shawara wanda ƙarshe sun zo sun mallaka ɗin amma kuma sun same shi ya zama a ciki. Duk da duk estate kamar yadda mutane suka sani bai cika zama a ciki ba saboda akwai kyawawan hanyoyi sannan kuma akwai kyakkyawan security wanda duk girman estate idan Allah ya taimaki mutum ya samu ya mallaka a ko ina bai zama a ciki ba. Yana da kyau mutane idan aka sanar da su irin wannan sabon yanka kuma suna da dama bai kamata su tsaya doguwar shawara ba. Na yi wannan bidiyo ne saboda in sanar da mutanen da suke wajen ƙasa da kuma waɗanda suke wajen gari waɗanda ba su samu su zo ba suna iya wakilto 'yan uwansu da iyalansu su zo su kallon musu wannan guri don su samu su mallaka.